Components of cell. Me da menene cell ya kunsa? Me da menene a cikin shi wanda yake yin wa'innan ayyuka da yake yi a ciki. So cell has two major components. Ya kunshi abubuwa ne guda biyu. Manya-manyan abubuwa ne guda biyu suka haɗu suka bada cell. Wanda wa'innan abubuwan sun haɗa da cell membrane. Cell membrane shine shamakin ne da ya lulluɓe cell ya rufe shi don ya raba shi da ruwan da yake waje da shi, don ya raba abin da cikin cell ya kunsa kuma abin da baya cikin cell. So wannan shamakin da ya rufe cell gaba daya ana kiran shi da suna cell membrane. Sannan kuma akwai cytoplasm. Cytoplasm shine abin da yake can cikin cell din, yake cikin cell din. Abubuwan da cell din ya kunsa a cikin shi shine to wannan inda wannan space din shi ake kiran shi da suna cytoplasm, inda abubuwan cikin cell suke shine ake kiran shi cytoplasm. Wato cikin cell shine cytoplasm, wajen shi kuma inda yake dauke da wannan kankani ko kuma wannan shamakin da ya rufe shi ake